ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Abba gidan gaba, kana abba gidan gaba, na gaba ya gaba, gwamna abba sahun gaba, ba wata kwar gaba, gyara abba ya sa gaba, ta abba Kabir APC mun baka gidan gaba, kana ana faɗin wani sau biyu ba wani kwar gaba, kai ne gwamna in ma akwai wani mu ba mu san shi ba, kai mai tambaya ga amsoshinka nan gaba. Alkhairi ne ta tabbata alkhairi ne abba dan kishi ne mun ga ta dan kishi ne abba fitinin mulki ne to dan haka adalci ya saba da abun murna ne ya tabbata kariyar mai kankan ba nufin Allah ne da abba ya zamto babbar lamba kun ga nasara ne in a gare mu kana wa ta maba daga Allah ne nasara daga Allah Abba gida gida ku gaggane da duhu da fitilla Abba gida gida da nasibi ne duk ta inda ya bulla Abba gida gida bayani ne na Kano duka jumla Abba gida gida kamar zane aiki kan malala Abba gida gida da hujja ne ta yana da kamala Abba gida gida difenda ne da yake tara gola Abba gida gida da sunna ne aka gane farilla Abba gida gida kullum fita gidan waɗansu da mita su mallaka lau maka huta ta ɗan da masu farauta wasu yanin ta zo mu mutita suka tari mara bota rigen haya mota abu da ku zauna dukan su gudana inda mai rike gwamna ku taya mu da murna ku masu amanna ku ɗauka jin ku kona sai Abba Kabir Yusuf gwamna Abba Kabir Yusuf gwamna masu gari yin dindina Abba Kabir Yusuf gwamna wanda kana wake murna Abba Kabir Yusuf gwamna mai wuce rimi antina Abba Kabir Yusuf gwamna rena kama dan aljanna Abba Kabir Yusuf gwamna ni inda ka zo sai an nuna Abba Kabir Yusuf gwamna kuma sai kaga kowa na murna Abba Kabir Yusuf gwamna gwamna da rabin gwamna Abba Kabir Yusuf gwamna don muna barka da zuwa gwamna